Masu sauraro barkanku da wannan lokacin. A yau 4 ga watan Mayun shekarar 2024 za ku saurari labaran namu na wasanni kai tsaye daga nan Sport Hausa News. Inda za ku ji cewa kocin Bayern Munich Thomas Tuchel na cikin jerin mutanen da za su iya maye gurbin Erik ten Hag idan ya bar Manchester United a wannan kakar. Amma Thomas Tuchel ya ɗauko hanyar da zai yi wahala idan bai ci gaba da zama a Bayern Munich ba bayan wannan kakar wasannin. Duk da cewa a farkon watan Fabrairun shekarar nan an sanar da cewa zai bar kungiyar ta Bayern Munich. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya sa dan wasan Newcastle da Sweden Alexander Isak mai shekara 24 cikin manyan 'yan wasan da yake nema. Dan wasan RB Leipzig Benjamin Sesko mai shekara 20 na iya kasancewa zaɓi ga kungiyar Arsenal idan ta gagara samun abin da take so. Mataimakin shugaban Inter Milan Javier Zanetti ya ce kungiyar za ta kalubalanci Manchester United da Arsenal wajen zawarcin dan wasan Balagna Joshua Zirkzee. Manchester United ta tuntuɓi wakilin dan wasan Faransa Adrien Rabiot mai shekara 29 wanda kwantaraginsa a Juventus zai kare a ƙarshen kaka. Dan wasan Fulham Tosin Adarabioyo mai shekara 26 na son tafiya Newcastle idan kwantaraginsa ya kare a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Tottenham na fatan shawo kan dan wasan ta Jarrad Branthwaite mai shekara 21 ya tsawaita zamansa a Goodison Park na tsawon shekara ɗaya. Sai dai Manchester United na da ƙwarin gwiwar da ta fi dan wasan kan fam miliyan 60 zuwa 70. Tottenham za ta saurari tayi kan dan wasan gabanta na Brazil Richarlison mai shekara 26. Real Madrid ta gabatar da tayi kan dan wasan River Plate mai shekara 16 Franco Mastantuono a cewar Fabrizio Romano. Barcelona ta sa sunan dan wasan Arsenal da Ghana Thomas Partey mai shekara 30 cikin manyan 'yan wasan da take zawarci a wannan kakar. Manchester City na duba yiwuwar siyan dan wasan Lazio Christos Mandas, yayin da ita ma Manchester United ta kwaɗaitu kan dan wasan mai shekara 22. Kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim na nabari kan kungiyar Chelsea bayan rashin cimma daidaituwa da kungiyar Liverpool da West Ham. Ita kuma Inter Milan ta shiga tattaunawa da tsohon dan wasan Real Madrid da Argentina Di Maria mai shekara 36. Duka nan ne ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka su.